Audio Jungle. Mafita ma. Oke, ni ma an daga gida nake. Lafiya kalau takardar filin nan ne nake so da maka sa hannu. To maganar fili na ga maku ba zan sai filin nan. Filin nan na magada ne. An bani ne in ije magada in sun girma yara kanana. Ai ba wai maganar magada ko wani wayewa hannu kawai muke so ka sa. Ni indiya kan filin ne ba zan sai. Filin nan na magada ne kuma an ban menene ake cewa na rike amana ne bai kamata in ci amana ba kuma a je a yi kamfani a filin nan kuma sannan yaran nan an ce bari sun girma sannan da kama filin nan da haka gaskiya ba zan sa hannu a filin in ka duba an gama hada komai sa hannunka ne kawai ga inda zaka sa shi kadai ya rage wannan zancen banza ne zancen iska sai dai ka gama ni ba zan sa hannu a wannan takardar ba a ji wani maganar banza da filin yaran ni ba zo maka talalama ba za ka yi ba ka ce ba zan yi ba ka dai ce ba za ka sa hannu ba abin da za ka yi kai ni ba zan yi ba duk abin da zan yi ka ce kai ka nemi wani filin ka dai ce ba za ka sa hannu ba ni ba zan sa hannu ba filin da ba na ba ka saurari za ka ga sako ba dai ka ce ba za ka sa hannu ba zan sa hannu ba ni yanzu ma zan je gina koma ma gidan ma Audio Jungle. Zo mana. Ya mazaje ba shi a gidan ma. Yanzu ba. Duba shi ta baya mana. Kai ka ce gashi nan ma ta baya. Na kuta ma, ta mana hannu a wannan takardar. sa hannu a takarda mai takardar ta kusa kuma mai ta tanadar kuma akan ma me zan sa hannu